karki bar ni karki guje ni Zainaba ta zuciya ba za ta jure rashin ki ba. Ki saurara taimako nake so duk horon da zaki min zan iya akan so duniya gaba daya ta haɗu ne akan so Zainaba ki buɗe min zuciyar ki zambe. In wani abu ne miki yar uwa ki duba ko me nake in ba ke ba zan iya ba zuciya na ɗauko ta guda sai ki duba rayuwar ma'aure naki nake maraba. Soyayyar ki ta zamto min ruwa na shana ko in ce wani tafki ne da ke gudana duk wuya akan ƙaunar ki karki bar ni na riga da na shirya ɗauka zan guje ba. Kadai na baiwa ajiyar zuci sosai domin rikon ta gunki zai fi babu karya muryar ki ta yi domin so zan wa biyayya zan iya aje komai dan na zo musa ba. Rayuwa ta soyayya ne kana tsammani la ya bani yar bebu fara babu raini kamar Zainaba ta ni zuciya ta bani ko me nake amarya ta da san ki za mu saba. It is me Artwork. Zainaba kawai ki huta Artwork da AK ne community waka soyayyar ki a zuciya yasa da maka babu wanda zai kwace shi ina taya shi don ke din wallahi ta daban ce tunda kika ce kina son saya zai ya kauce ran bikin ku za mu shana kina da rikon amana dole ne mu kai ki gana don ki rike shi amana I love you fiye da nana ga foto ki lika bana ga mango ki ban banana masoyin ki karke raina masu zuga za su daina. Da ta fito amarya ta ga ta nan fara ce gwanar iya tafiya yan mata ku kauce rayuwa ta zan baki dan da ke ta dace kin samu tarbiyyar inda da baba aiko. Zan iya aje komai dan na zo gurinki ine na zo da huncin gasar zuciyarki fushinki shi nake ki kar ma a so sakaki Zainab idan ina gun ba zan so hakan ba. Zainab farar zuma ni kaunar ki ta shige ni yan mata ku kauce ni ke kaɗai ki kai min haranmu ne nake ta tunani rabba kai ne mu sha biki mu sha shagalinmu ne da Zainab. Zana sa da momi na kin wuce kwatance Allah je kan mahaifina ne na maraice sai na bikin shige raina cikin kasace Allah ya kai mu ranar aure ba zan bari ba. Karki bar ni karki guje ni Zainaba ta zuciya ba za ta jure rashin ki ba.